Tunatarwa guda 5 ga musulmi. Ka zo duniya kana kuka, ƙarshenka za a yi maka kuka. Ka zo duniya tsirara, sai aka yi maka tufafi, ƙarshenka za ka koma tsirara a kuma yi maka tufafi. A lokacin da ka zo duniya an yi maka wanka, a lokacin da za ka koma za a ƙara yi maka wanka. A lokacin da ka zo duniya baka iya tafiya ba sai dai a ɗauke ka, lokacin da za ka koma kuma sai dai a ɗauke ka. Ranar da ka zo duniya an yi maka kiran sallah ba tare da an yi sallah ba, a ranar komawarka za a yi maka sallah ba tare da an kira sallah ba. Idan ka cika musulmi na ƙwarai, ka tunatar da 'yan uwa musulmai domin mu farka daga mafarkin da muke yi domin samun lahira, mu haƙura mu koma ga Allah. Amin. Wassalamu alaikum.